soyayya tana bin jini ne, a ko'ina ina ganki sai in manta kaina ne. Kama da wane Hausawa sun ce mata kama da wane, so sinadarin rayuwa ne akan kini na gane. So hana ganin laifi Aisha mai rake na sa zuciya. Kyau na Aisha Humaira sai ka ce balarabiya, ta kuna ka sai ta gashin kanta kamar a Indiya. Idan ta yi murmushi haske kamar ya zinariya, ga ilimin addini ko kamar baturiya. Sai a yanzu na gane so nake ba shan wuya. Ina zuciya da hannu ke suke nuni, su yakan jani na zo na baki launin faranni. Zubin kicin Humaira yanzu kin zarce raini, daɗin kalamanki yakan sawa in canza launi. Zuciyata na baki ki karɓa sai ki saya. Zan miki taku da so da juyi, hasken idanunta in ta yi fari jiki da sanyi. Kin ɗanɗanon zumar soyayya don ta fi shayi, launin ta ga kyau idan ka ganta dole ne ka ce ta yi. Na amince da ke a soyayyar ki ba da yin ɓuya. Zuciya ta in samu Humaira mai kyan tsafta, a ko'ina ina ganta zuciya ta zamto ta huta. Na baki dukkan rayuwa ƙauna da so sun mini gata, taho mu zauna kin huta na baki soyayyar gata. Shi yasa na sake a gurbin zuciya masaukin soyayya. Cewar so yakan sa mutum ya fita hayyaci, an rasa inda ya dosa ya koma kamar mahaukaci. Alkawarin so da shi na doso, gyaɗa ke da kwanso akan kilai da kwanso. Mun rike juna ma'amana kar magauta sakar da magana.